yi. Ina amfani da wannan zarafi da wannan lokacin shi dan uwana Rabran Muhammad gaskiya ne bishara dole babana dadin ka baban ka dole ina tallata mishi ko ina tallata maka dan na san kana kallo na addini na gaskiya addinin salama addinin da zai kai ka gidan aljanna ba addinin da zai kai ka wutar jahannama ba. Ina tallata maka addini na musulunci ka tuba ka zo ka karbi kalmar shahada domin ko Bible ma ya ce ku yi matukar amfani da lokaci dan lokaci mungu ne ko sakan da ya wuce a rayuwarka ya riga ya wuce ba zai taba dawowa ba. Saboda haka tunda sauran lokaci ka tuba ka zo ka karbi kalmar shahada mu je ne a masallacin juma'a ko da yaushe muna alhamdulillah masha Allah haka kai amfani da lokacin ka gaskiya ka bari lokaci ya wuce ka yanzu ne kake da lokaci kamar yanda wakan nan ya garisa saboda haka kai amfani da lokaci. To evangelist shekarar baran Muhammad Bishara dole wannan shine kira da aka maka cikin tattausan lafazi ga dan gidanka yaranka kuma amininka hasali abokinka tunda ba lallai ce ka girme shi ba ya maka kira ka zo ka shiga addinin musulunci addinin Allah ka daina bata wa kanka lokaci ka zo ka bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da abokin tarayya ba. A nan muna ƙara miƙa godiya ga wasu daga cikin ma'aikatan bishara dole wanda suke ba mu haɗin kai muna matuƙar godiya sosai bisa ga jajircewanku duk da kuna ciki amma kuna ƙoƙari ku yi. Rigar Musulunci TV yaɗa gaskiya nuna haske da tallata musulunci cikin hikima da hujja. Ku biyo mu a shafukan manhajojin YouTube, Facebook, TikTok da WhatsApp. 07053549127